بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي سجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن، إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليجننه حتى حين. ودخل معه السجن أبتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. دوكفي أكن نبئنا بتاويلي، إنا نريك من المحسنين. محسنين جملة جراب كلاباري، محسنين جملة لجن، محسنين دكوري uku da kumsa bakwai. Ba aya, ba wakafi, ba kuri, ba komi guda ɗaya ne. Ma alal muhsinina min sabil, wallahu ghafurur rahim. Muhsinina bai da ma'arifa, bai da komi, shine innahum kanu qabla zalika muhsinina, ɗaya ne. In an haɗa su duka da mai wakafi da mai komi, gabaki ɗaya muhsini na dama ya ƙi yin waƙafin, shine lajjin 33. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'umma duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 10 ga watan 6 shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu garin Zaria a unguwar Layin Zomo, a kuma ƙarƙashin jagorancin Ashek Yusuf Nadawa Samaru. Muna fata Allah shi taimake mu. Wa'azi ne haɗe da wata ta'aziyya ta wani rashi da ya same mu na Alhaji Mustapha Jos, ɗaya daga cikin jigajigai a makarantar Malam Ibrahim mai Riyalin garin Jos. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa ya huta. Taken karatunmu na yau shine mai abun faɗi baya faɗa. Kai da ke rike da Qur'ani baka da abokin faɗa, sai dai wanda za ka ji tausai. Mutum biyu ke faɗa da kai, daga jahili sai maƙiyin Allah. Jahilin da bai gane ba, shi in ya ganka ya ga abokin faɗa. Haka kuma wanda zai san gaskiya ya take gaskiya, shi ma in ya ganka ya ga abokin faɗa. Amma mai ido, mai hankali, mai natsuwa, baka cewa ga magana Allah ya ce kai ɗin maƙiyin shi ne, saboda ya san ba wanda ya yi shi sai Allah. Tunda kana da dalilai, kana da hujjoji, to kai baka da abokin faɗa. Duk wanda ya taso da wauta da hauka, gaya mashi dalili, kayi tsaye. Qul falillahil hujjatul baligha. Falausha ɗaya ne fa. Falausha la hadakum ajma'in. Allah ya ce qul, ka gaya masu falillahil hujjatul baligha. Hujja isassa tana wurin Allah, domin duk mutumin da ya kawo maganganun kowa ya kawo, sai ka kawo magana Allah, to magana Allah ta rusa ta kowa. Wala ya'tunaka bimasalin illa ja'inaka
sana tafsira Allah ce wala ya'tunaka bi masalin ba wani abu da zasu zo maka su buga maka misali da shi ko mine ne su yi jayayya illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsiran face sai mun zo maka da gaskiya da bayanin da yafi na kowa in ga bayanin Allah to bayanin mutum bai aiki wurin na farko kamar yadda muka ce mai abun fadi baya fada idan yanzu mutum yazo ya ce maka duk mutumin da ya rike qur'ani kadai yayi aiki da qur'ani kadai wannan mutum dan wuta ne to tunda kana da abun fadi kakkai zagi kakkai hayaniya kakkai rigima yi mashi tambaya tambaya da zakai mashi shine shin wa aka ba qur'ani zai gaya maka annabi muhammad aka ba qur'ani in dai musulmi ne zai gaya maka ba wanda aka ba annabi muhammad sai ba wanda aka ba qur'ani sai annabi muhammad annabi aka ba qur'ani eh to algabata mallan zamanin annabi muhammad akwai qawaidi zai ce a a akwai akdari zai ce ma babu shin zamanin annabi muhammad an yi bukhari an yi muslim zai ce a a kuma da gaske ne duk wanda bai yin aiki da wani littafi sai qur'ani kahuri ne yace i to zan tambaye ka tunda zamanin annabi muhammad ba bukhari ba muslim ba tirmidhi ba muwatta shin shi annabi muhammad da na tare da shi da wani littafi suka yi aiki sai ce da qur'ani to tambayar da zan yi to kenan yanzu kahurtawar daga wa ka faro mai abun fadi roƙon da nake ma kakkai hayaniya kakkai zagi kakkai tashi hankali yi tambaya in kuma kai tambaye kakkai yadda kai hushi zai so kai hushi dan magana ta wuce ta da kura kakkai yadda zai iya kaga yayi cin taya kace natsu ni tambaya ce nayi aje magana cin taya ko rikici ko tashi hankali shin zamanin annabi akwai qawaidi da kace wanda bai san shi ba bai iya sallah ba sai ka tambaye ka ji shin wai kafirta wannan dawa ya faro in dai har yadda cewa duk wanda bai yi aiki da waɗannan littattafan ba kafiri ne to kafirta wannan wallahi ba da kake ya faro ba amma jahilci ya hana ya gano dan shi ma ba makiyin annabi muhammad bane amma an jahiltar da shi ne ya gaza ganewa ina fata an gane tambayar da zakai ga wasu abubuwa guda 10 da zamu kawo shin yanzu aka fara wannan abu koko zamanin annabi muhammad ma an yi abun na daya sai mu faro da sallah sallah shin zamanin mu aka fara ta koko zamanin annabi muhammad ma an yi ta to in dai zamanin annabi muhammad an yi ta duk wani abu cikin abubuwan nan guda 10 ka tambaye shi shin waɗannan abubuwan 10 yanzu aka fara su koko zamanin annabi muhammad ana yi in yace yanzu aka fara su dai to ba addini bane dama da annabi muhammad ake koyi suratul ahzab sura ta 33 aya 21 ce laqad kana lakum fi rasulillahi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara allaha kaseera kaseera da aya 11 kaseera da waqafi 7 yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun aw taqra uswatun hasanatun kenan kuna da kyakkyawan koyi wurin annabi muhammad dole sai zamanin annabi muhammad yayi abu an aiko mai da abu a addini sannan ya zama addini kenan waɗannan abubuwan 10 in kace ba a yin wani zamanin annabi muhammad to wannan abun ba addini bane amma in dai ana yin shi zamanin annabi muhammad to shine zamu yi magana da kai shin sallah ana yin ta zamanin annabi muhammad ko ba a yi wa aka aiko ma da sallai ma annabi muhammad to a sadda ake yin sallah zamanin annabi muhammad waɗannan littattafan akwai su babu to su ya aka suke sallah sallah su tai sai ni da kare na yau tambaya ce tambayoyi ne ko guda 10 ga su duk wanda mai abun fadi
baya fada kake da kai fada kuma kake zuciya ni roƙona da kai kake hushi duk wanda ya fara wannan magana kace da Allah ya hakuri ga wata tambaya nan zan yi ma guda goma sai ban sauri shi hankali kace ba ni shi hankali bane hamawa ne me ka magana da shi hankali kuma tambaya ce kawai goma wannan abubuwan goma yanzu mu dauka sallah da kace dole sai da littafi kaza ake yin ta shin zamanin annabi Muhammad akwai wannan littafin babu eh ah to ana sallah zamanin annabi eh ana yi to ya akai su suke yin sallah ba littafin yayi bayani yanzu manyan littattafai ne wanda da ka fara ka hurta su da ka ce ƙarya ne a ka hurta ka ba kamar Bukhari ba kamar Muslim to tambayar da zan maka Bukhari da Muslim mu dauki Bukhari tunda ya girme Muslim eh mu dauki Bukhari tambayar da zan yi shin shi mahaihin Bukhari ba reni bane kuma ba zagi ba mahaihin wanda ya rubuta sahihul Bukhari shin baban sa yana sallah ko bai yi tambaya ce yana sallah eh a to tambayar da zan yi shin bai fara sallah ba sai da ya kai dan nan nashi makaranta yayo karatu ya rubuta mai wannan littafin sannan ya kawo mai yace babu fara sallah mai abun fadi tambaya ce fa idan ka ce man bai fara sallah ba sai da ya kai makaranta kana so ka ga man dan arne ne dai kenan ko ko ya girmi baban su cikin su ya girmi wani dai to yanzu baban nan nasu da yana sallah eh kuma lokacin nan tun kan ya haihi wannan dan ya kai shi makaranta haka ne taron daurin auren da aka daura auren mahaihin wanda ya rubuta Bukhari daurin auren da za a daura da mahaihiyar Bukhari taron nan an yi sallah rab da aka daura auren nan an yi sallah to da wani littafi aka yi sannan dai ba a rubuta wannan littafin ba mai abun fadi baya fada wannan tambayoyin su za ka yi Allah ya ce wa anaqimu salata wa anaqimu salata wa taqu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun duk wani littafi da ke duniya in ka cire qur'ani wannan ayat ta girmai indai littafin an ce ma na addini ne an ba da umarnin kahin littafin kuma an yi aiki da wannan umarni zamanin annabi Muhammad aka ba da wannan umarnin yace wa an aqimu salata ku tsaye da sallah wattaquhu kuma ku ji tsoron Allah wa huwa allazi ilayhi tusharun saboda haka littattafan maimakon da suka zo su gyara sallai ma bata ta su kai fa khalafa min ba'dihim khalfun da'u salata wa tabu shahwa fa sawfa yalqawna gayya bayan wucewar bayi na kwarai ne aka samu wasu waɗanda suke tozanta sallai sai a ce maka sallai yanzu ga zamanin damana din nan za ku yi sallan magriba da mutane ana yin sallan magriban nan sai a ce to garin akwai alamar duhu yanzu a haɗe a yi isha'i sai wani ya tashi ya maƙe murya a cikin masallacin fa ya maƙe murya sai ya kira sallah sai a gama wannan sallah kuma sai a zanna ana tsaye gumi shi kuma sallah ya ga Allah ya ga maka lokaci ake sallata innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta Allah ce sallah ta kasance akan mu'mini wajibi ce kuma mawquta mai lokuta sai lokacin yayi ake yi kuma hatta kasar da Allah ya ce ai ya gaya maka akwai sharadi wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah amma akwai sharadi in khiftum ayyatinakum alladhina kafaru haji dalilin da za a iya yin kasaru sai in ya zan kuna tsoron kafirai su fitine ku akwai wani abu da kuke tsoro ko akwai yan fashi ko kidnapping ko dabbobin daji ko kuma wani abu da zai iya cutar da kai kafirai na dakon ku
kenan za ku iya yin kasaru amma a ƙarshe can sai aka ce fa izaka ma'anantum faqimus salata idan kun natsuto ku yi sallah yadda take ba kasaru to amma yanzu lafiya kalo kana tare da mutum motar shi ce ma amma da yayi tahiyya sai ya ce rage sallar zai sai ce shi ya dauko kasar rage sallah zai kaga fa khalafa min ba'dim khalfun aba'u salata ne to zalta sallar ne dan haka su ne ta tahon maimakon su zo su gyara sallar ma bata ta su kai mai abun fadi mu yi gaba sai ka tambayi zakka waɗannan abubuwan guda goma su ne kundin ibada haƙƙin suna yiwa ba kowane littafi me zai saka wajabta man dole sai nayi wani littafi wanda ba Allah ya aiko shi ba alhali shi ma mai littafin nan niyya yayin ya rubuta littafin kafin ya rubuta littafin na tabbata musulmi ne tunda hadda ya ce zai rubuta littafin musulunci yanzu dazu da na buga misali da sahihul bukhari an buga misali da baban shi ka a ce an yi tsallake ko an ci mai mutunci mu dawo kanshi shi kanshi bukhari a je mun baban shi mu dawo shi kanshi kai ya rubuta wannan littafin da ya dauko yana sallah ko bai sanda ya dauko littafin ya ce kai ko ma dai ya rubuta sahihul bukhari ne ai tunowa da yayi ko wa tunowa ya ce kai ni ko ma dai ya rubuta bukhari tunowa ko ba tunowa ba radda ya tuno din da yana sallah ko bai da me yake yinta alghafa ta malam shi in zaka kahurta ni da farko ni bi zai hana da Allah ka kahurta ni tare da baban shi kafin ya rubuta littafin nan ya ba baban su mai abun fadi ba haka ka kawarta ni ba amma hada da baban masu littafin nan saboda heda daga baya aka rubuta wannan littafin sannan kuma suna sallah to inda suka gano sallar nan ta su ni ba wannan na gano tawo to mu je ga zakka shin zakka ana yin ta kafin rubuta wannan littattafan koko daga baya aka fara ta amma Allah ya ce allazina la yutu waru daga wailul mushrikin wa wailul mushrikin allazina la yutu zakata wa hum bil akhirati hum kafirun Allah ya ce allazina la yutu zakata wadanda ba su ba da zakka wa hum bil akhirati hum kafirun su game da lahira kafire ne wato sun ƙaryata da ranar lahira ina fata an gane kenan yanzu bada zakka wajibi ne domin wallazina hum lizzakati fa'ilun mu'mine na kware suna bada zakka kenan ana bada zakka tun zamanin annabi muhammad kafin a rubuta kowane littafi to da wani littafi ake wannan aiki dan haka littattafan da suka zo ma maimakon su inganta abun bata shi suka yi dan sun zo sun ware wasu abubuwan suka ce kaza bai da zakka sun ce dun noman rani wannan ai kai ka wahala ka ba da ruwa saboda haka ba su da zakka haka suka ce eh wai aikin nan da kai ka ba da ruwa wai wannan abun ya hana ba da zakka to tambayar da zan maka lalle kai namiji ne kai kwazo da ka ba da ruwa to abatta ka riga ka ba da ruwan nan abun ya hito yayi ganye sama yayan mai abun fadi daga katsina muke malam ba mai abun fada muka ce daga katsina muke mai abun fadi ba ya fada to Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum ma ine wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamul khabisa min tunfiqun wa la tunbi'akidhihi illa an tuqmidu fihi hadi fihi jumla qallun 130 daidai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi waɗanda suka yi imani anfiqu min tayyibati ma kasabtum ku ciyar da dada dan abubuwan da muka azurta muku in aka ce ma kasabtum duk abun da ya zamto harka kai ka nemo shi kasuwa ne kai a'a aikin gwamnati kake yi duk wani abu da ya zama wani motsi kai ka samu abun ba noma ba
sai aka ce to mimma akhrajna lakum min al-ard da kuma duk abun da muka hiddo muku shi daga cikin ƙasa ba ai iyaka ba duk abun da ka san daga cikin ƙasa ya hito na noma to yana da zakka ga ya mana su kan ranin ba daga cikin ƙasa ba ne amma sai aka waye gari an waye gari an tozalta zakkai ita ma kanta ba a bada zakkai sai abubuwan da aka zaba shi ko Allah mai girma daukaka ya ga ya maka ne وما آتيتم من زكاة وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون الله يقول وما آتيتم من زكاة دك أبن دكوك بادا نزكا تريدون وجه الله ما دنن دكومي كوك بادا إنديا كوم بادا دون الله الله يقول فأولئك هم المضعفون وانا أبني وانا ذا اللون كاما كشي ميقبا متهي وجان أزمي shin azumi ba kon abu ne yanzu aka fara shi koko an fara shi tun zamanin annabi muhammad kahin a rubuta kowanne littafi Allah sai da ya gaya mana ba wai zamanin annabi muhammad ba shi azumi tsohon abu ne tuni ya ayyuhal ladzina amanu kutiba ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumusiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun أياما معدودة فاجي يا أيها الذين آمنوا يا كوباي ودن دسكي إيماني كتب عليكم السيام أن وجب تامك أزمي سأكتش كما كتب على الذين من قبلكم كما يدعك وجب تاوى نقبانكم كينان تنكافين زوان النبي محمد أنا ين أزمي تنتهي دي زومي يا أتكين أزمي أبندي باتاشي dan ya ce ma ta'jilul fitr wa ta'khirus suhur ta'jilul fitr wa ta'khirus suhur ce waye ka jinkirta suhur sannan ka yi mi sannan ka gaggauta mu da ba tun warko da ba baka dauko komi ba nan ma baka aje komi ba kuma can wata rana ana magana sai ka ji ya ce gaggawa yake shi dan ce alaikum a hadisi zaka ji can yace ai gaggawa aiki shedan ne kuma yace ka gaggauta ka jinkirta sahur ka gaggauta buɗe baki me ne sauri ciki abinda zaka yi kwana 30 kana yi namijin ibada namijin ibada azumi wanda zaka ga kantareren kwato yayi kwance gidi inuwa ba bugu ba zagi wallahi lazi maji in ƙarhi da sahena tabazure kale shi ba Allah sar ku hadu abu ne da duk duniya ba wanda ya san ma mai yin shi sai Allah azumi ba Allah kawai zai ce ma ga wanda ke yin azumi saboda duk wanda kaga yayi azumi ya kai shi lafiya to akwai nau'i na tsoron Allah jikin shi kowace barna kaga yana yi to ciki dai akwai nau'in tsoron Allah tare da shi tunda tsakiyar rana za su kadaita shi da ruwan sanyi daga shi sai Allah sai ruwan sanyin nan amma Allah ya kare a rabu lafiya wanda ya sabai to kaga shi ba banda bata azumin ba abin da zai tunda Allah ya ce kai azumi ga lokaci ya gaya maka a bari lokacin yayi mana da lokacin dauko wai da lokacin ajewa cikin mine ne sauri to mu yi gaba sai mu tafi dangane da aikin hajji aikin hajji shi ma ka tambaye shi shin aikin hajji da kace ibada ba ta yiwa ba litahi shin aikin hajji an yi shi zamanin annabi muhammad ko ba a yi ba dole ce ma an yi tun zamanin annabi ibrahim har zuwa yanzu tun kahin ma shi kanshi annabi ibrahim dan da yazo shi daga ginin ne ba wai babu shi bane wa idh yarfa'u ibrahim alqawaid min albayt daukaka ginin yayi ina fata an gane mai abun fada ah kakkar kita man take mai abun fadi baya fada tambaya ta hudu haka yake sai mu je aikin hajji Allah ce wa atimmul hajja wa atimmul hajja wal umrata lillah bainu sidum bama taisara min al hadi kaji Allah ce wa atimmul hajja ku cika aikin hajji wala umrata da aikin umra
ku yi shi lillahi don Allah za ku yi shi to sai aka wayi gari su kuma litahi da yazo mi ya kawo ya ma ƙari ne na jihar shedan to tambayar da zan maka Allah ya gaya maka shi ho shedan ba a ganin shi innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haisu la tarawnahum ku ba ku iya ganin shedan shi kuma yana ganin ku to ga ya mana yadda zakai ka jehi abinda baka gani da dutsi kuma kullun wuri da ka duka ka dauki dutsi kuma zaka jehi wani abu da baka ganin shi ga ya mana kai ba mahukaci bane a sai aka je aka kafa fila ta dutsi ta siminti aka kafa filoli aka ce ma waɗannan su ne shedan su zaka jefa sai aka baka ka dauki tsakuwa shi yanzu idan da gaske wannan abun shedan ne duk halakar duniya da yaƙe yaƙen da ake da shan giya da zinace zinace da fashi ba sharrin shedan bane to a tsaya daukar dutsi a zo da ban mana a halƙata da shi tunda dai an yarda shi ne shedan din idan ka dauki dutsi duk wannan kayan yaƙe-yaƙen da ake da su Syria da Russia da sauransu a je a zo da su mana a zanna a halin shedan shikenan amma ka dauki tsakuwa wai kana jefawa a matsayin kaje shi shedan kana da hankali irin naka amma mai da kawawa dan duk wanda ya sa ka kaje kaje shi shedan kuma duk aikin haji ba inda ake mutuwa kaman wurin kawai za a ga an ɗauki dutse wani za a ga ya zo da hasashen goshi ya je jihar kaga mai da shi shine shedan ɗin wani amini na turo ma wani shi sai ya cije baki ya yi haka ya taka ƙasa ya wurga jihar shi wai shedan nan yake jihar na ce Allahu Akbar eto ai ya san an ce kowane sharrin abu ya ce sharrin shedan ne kuma aka ce mai gashi ga inda ake jihohi kuma ha siminti ne gina abin akai kuma ana mai ana ƙara mai yawa akwai sanda aka shawara ma aka ce a ƙara mai yawa saboda al'umma sun karu rai kuwa eh aka ƙara mashi yawa sosai da kamri yanda zaka je he shi daga nesa ka zamai in aka je shi ya gurgure kuma da a ƙara gina muku kafin lokacin aikin haji ya dawo an gyara shi an yi mai sanfefa ya gyaru kuma da arena muku wayo mai abun fadi me tsakaninka da shedan a'uzi ya Allah ce wa imma yanzaghannaka minash shaytani nadbun fata'iz billah innahu huwa as-sami'ul 'alim aji as-sami'ul 'alim goma sha biyar kamar yadda muka ce Allah ce wai tsakaninka da shedan a'uzi ya ne wa imma yanzaghannaka minash shaytani nadbun fata'iz billah wa qur rabbi a'uzu bika wa qur rabbi a'uzu bika min hamazati shayatin wa a'uzu bika rabbi an yahdurun tsakaninka da shedan ta'awizi ne domin aikin shi shi shine allazi waswisu allazi waswisu fi sudurin nas aji gidan kumsa min aljannati wan nas aji mana allazi waswisu fi sudur shi waswasi yake saka dan haka wannan a'uzi ita ce ta korar shedan amma ba dutse zaka dauka ka jehoi ba ina fata an gane to mu yi gaba tambaya ta biyar sai rabon gado shin rabon gado an fara rabon gado yanzu ko koda ma can ana rabon gado ana rabon gado kafin a rubuta kowane littafi shin shi yanzu wanda zai raba gado ya ce dole sai da littahi kaza kafin wa a rubuta wannan littahin ana raba gado dan uwana Allah ce yusikumullahu fi auladikum lizakari mislu hazilun sayayi Allah ce yusikumullahu Allah yana maku wasiya fi auladikum dangane da ƴaƴanku ya ake raba gado lizakari mislu hazilun sayayi namiji yana da rabon mata biyu daga nan aka dauki rabon gado aya uku da ma ta raba gado cikin qur'ani UC din nan tana da ayoyi guda biyu sai kuma ƙarshen suratul nisa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala akwai aya daya wannan ayoyi uku sun raba gado komai da komai cikin qur'ani ba buƙatar wani littafi ya shigo cikin sura daya ne
amma shi litahi da yazo mi yayi sai ya ce la wasiyata lil waris kawai abin da yazo yi cewa yayi wasiyar da Allah ya ce ayi sai ya ce wai duk wanda ke da rabon gado in dai kana da gado cikin duke to wai ba dama ai ma wasiya ciki shi kuma can da Allah ya dauko magana ya kawo maka maganar wasiya sai ya ce al wasiyatu lil walidaini ashe wasiya ma ana yi ga uwa da uba to uwa da uban kana so kace mun ba su gado al wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan ala al muttaqin a kenan ga uwa da uba Allah ya ce in ta kama ana masa wasiya sai shi kuma mai nita sai ya ce la wasiyata lil waris in dai mutum na da gado to haramun ne ya mai wasiya ai wasiya kenan da yazo ba abun da ya sai barna mu gaba sai mu je ga magana aure in ka ce mun bayyuwa ai ibada sai da waɗannan littattafan mun ta tambaya ta shidda shin aure shi ma an hara aure ne kafin waɗannan littattafan koko bayan littattafan nan yanzu ne aka kirkira aure koko akwai shi tun zamanin annabi Muhammad shi tun zamanin annabi Adam aure yake domin annabi Adam ya zo ya zanna duniya ne tare da ni an ce ka tafi da kai da matarka da kai da matarka aka ce ku je duniya ku zanna wa zawjukal jannata fakula min haythu shi'tuma ne to sai Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba kaji umarni Allah bada fankihu kaji umarni da kowa ya yadda wannan baka da bukatar zare ido kace wallahi tallahi Allah ne ya ce ku aure wai me yasa ba ku aure fadi daya fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna Allah ce ku aure abin da ya maku dadi na mata wanda ta kwanta maka gare masna wa sulasa wa ruba'a bibiyu ko uku ko hurhudu fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan in ba ku iyawa yin adalci to kuna iya auren daya aw ma malakat aymanukum ko baiwa to anan shi aure yana da dalilin yin shi kuma yana da lokacin yin shi wane lokaci ne lokacin yin aure ga namiji ko mace wa iza balagha al-atfal wa iza balagha al-atfal minkum al-hulma falyatazinu kama tazana alladhina min qablihim kenan wa iza balagha al-atfal al-atfal yara maza ko mata kenan lokacin yin auren su sadda suka balaga suka fara yin mafalki shine sun isa aure to da kace mani dole ba a iya ibada sai da littattafan nan to bari ka ji sahihul bukhari fatahul bari ma ya kawo wannan hadisin hadisi na 3681 an aisha radiyallahu anha qalat tazawwajani an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ana bintu 6 sinin wannan hadisin ga yanan cikin bukhari fatahul bari ya kawo shi wai aka ce daga Aisha wai aka ce ta ce ƙarya fa kai mata cewa wai annabi ya auri Aisha ne tana yar shekara 6 yar shekara 6 ga ya mani me zaka da yar shekara 6 in ba aike ba kuma yar shekara 6 shi aure ho yana da dalilin yin shi duk wanda ya yi aure ya san dalilin da yasa ya yi aure akwai dalilin kuma dole wannan dalilin shi kadai ne yasa ya yi auren sauran dalilan suna biyowa bayan waccan bukatai ne saboda haka mace ko kin ji wani yana cewa wallahi abin da yasa na aure ki saboda tausaya ma waɗannan yaran naki ƙarya yake malama akwai abin da ya gani wallahi tallahi ƙarya yake akwai abin da ya gani akwai abin da ya ga yayi motsi akwai shi malam ha to shi wannan aure me buƙatar da yasa ake yin aure hiddo abin fal yanzuril insanu mimma
خلق الله ce mutun ya duba ya nazari ya ga shin dami aka halice shi khuliqa mimma in dafiq Allah ce an halice shi daga wasu ruwa da suke tunkuda juna daga ina suke yakhruju min bayni sulbi wattaraib yakhruju wanda suke fita min bayni sulbi wattaraib tsakanin namiji da mace mu dunkule abu a bashi nan shin kai ka yadda ita ƴar shekara shi da ita ma ana wannan mu'amala da ita da kace manzo Allah ya aure ta kuma yanzu tunda Allah ya ce ai koyi da annabi uwarka ba zagin ka ne ba ƴar shekara shi da aka aure ta to matarka fa ƴar shekara shi da ka aure ta kai mai bin sunna kace kai kana koyi da manzo Allah kace ko to sai diyarka kai kuma ƴar shekara shi da ka bada ta a zo wurin ka neman ƴar shekara shi da diyarka to ga kuma hadisin rubuce ashe kai ba ka san ƙarya kake an magana kace an ƙara hadisi to ga hadisi kai nan kana aiki da shi tazawwadani an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tace wa ana bintu sitti sinin ka san ko yanzu wannan wanda kai makariye matan manzo Allah ce ai ko to Allah ce ai uwarka ce ai haka qur'ani yace annabiyyu aula bil mu'min annabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum bai gaban kumsar rahima ba yace annabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim annabi shi yafi soyuwa ga mu'mine fiye da kansu so ake kaso annabi fiye da yadda kake son kanka sannan ka zama mutumin kwarai sai Allah ce wa azwajuhu matan annabi ummahatuhum uwayen mu'mine ne saboda haka duk mu'minin duniya ya yadda mata annabi uwar shi ce to gashi kai baka yadda uwarka ta yau wanda ta haife ka shekara 6 aka aure ta ba amma ka ce mata annabi haka ne wanda kuma Allah ya ce uwarka ce mai abun fadi baya fada saboda haka wannan tambayar zakai duk wanda ya kawo wannan magana to ai yanzu ku kun ce ba ku aiki da hadisi kace da Allah zan tambaya uwarka ba haka ki bane eh shekara 6 aka aure ta daga nan ka zo kan matar shi ka zo kan diyar shi ustazin su mai koya maku hadisi ka tambaye shi shin diyar shi eh shekara nawa ibada ta aure sannan kuma eh shekara nawa ya auro kanwa shi da yayin shi duk shekara nawa ake bada su in baka tsoron shi tambaye shi uwar shi ma ka ce shin uwarka ba zagi bane ka san ko ita saduwa ita ce kundin aure haka Allah ya ce wa kaifa ta'khuzunahu wa kaifa ta'khuzunahu wa qad fada ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum misaqan ghaliza Allah da ya ja kunne cewa in rabuwa ta faru tsakaninka da mace kakka anshe duk wani abu da ka san ka bata ana zanne lafiya to dalilin saki ka anshe shi sai Allah ce wa kaifa ta'khuzunahu ya za ku anshe shi wa qad fada ba'dukum ila ba'd alhali sashin ku ya shiga sashe amma abin ne baro baro wannan mu'amala ita ce aure duk wani abu da ka gani biyo bayan ta yake ko kuma yanzu karyatani a bari a kawo maka sabuwar amarya mai biyayya mai da'a mai sallah kan lokaci duk abin da kace ta dafa za ta dafa amma abu da yake ba ta yadda da shi ba shine saduwa a baku shekara 5 duk amma biyayya gare ta ga sallah kan lokaci ga karatun qur'ani da daddare ka ga ta tashi tana nafila ita abu da yake ba ta yadda da shi ba shine saduwa ashe duk muna hukai ne kun yadda wannan abu shine kundin auren ma abun fadi baya fada to gaba sai mu je biyayya ga iyaye ta bakwai shine biyayya ga iyaye mun kare waccan ta 6 to biyayya ga iyaye abu ne da Allah ya ce wa wasainal insana bi wa wasainal insana bi walidayhi husna Allah ya ce mun yi wasiya ga da ya kyautatawa walidayhi aka ce wa wasainal insana bi walidayhi wa wasainal insana bi walidayhi in aka ce walidayhi uwa da uba Allah ya ce a kyautata musu to mu tafi shi kuma littafi da yazo kan wannan aye
shin tunda an ce shi gyara yake yi ko fassara yake ko ƙarin bayani yake wani ƙarin bayani yake kan wannan biyayya uwa da uba an abi hurairata radiyallahu anhu qal jaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam faqal shine jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faqal ya rasulullah man ahaqqun nas bihusni sahabati qala ummuka qala summa man qala ummuka qala summa man qala ummuka qala summa man qala abuka muttafaqun alayhi wai wani mutum yazo ya tambaye annabi muhammad yace wane ne ya kamata in hiwa da'a sai yace mahaifiyarka yace to daga mahaifiyata fa sai wa sai annabi yace sannan sai mahaifiyarka dai sai yace to daga mahaifiyata fa sai yace sai kuma mahaifiyarka dai sai da ya fadi so uku sai yace to daga nan fa sai yace to daga nan sai babanka sai suka ce to anan uwa ta fi girman haƙi bisa ga uba shi kuma qur'ani yace bi walidayhi husnan uwa da uba yace ka kyautata mawa amma kaga shi litayin da yazo ya fifita ma uwa fiye ga mi fiye ga uba shi kuma tsarin da qur'ani yazo da shi da kai da uwar taka sai kun kyautata ma ubanka sannan ku je aljanna duka da kai da uwar taka sai kun hadu kun kyautata ma wannan dattijan da ke gidan domin shike bada umarni haka qur'ani yace shi annabi muhammad allah mai girma daukaka yace wa murahlaka bi salati wa dabir alaiha wannan shahid din shine wa murahlaka ka ba iyalin ka umarni kenan wa ke bada umarni ba ce ai su uwa su zo su baka umarni ba wadhkur fil kitabi isma'il wa kun fil kitabi isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana jumla takabin wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana 'inda rabbihi mardiyya radiya mardiya kun sabi kaji abinda qur'ani yace shi Isma'il wa kana ya'muru ahlahu shike ba iyalin shi umarni kenan mai gida shine kundin gida kai yanzu da aka haifa ba wanda zaka fifita tsakanin uwa da uba duk wanda ka fifita kai lahi ko wata drama ta faru tsakanin su to baka hitowa ka goyi bayan wani duka hanya zaka bi yadda za a kashe wute dai kawai kakku zo ku hada kai da mahaifiyarka ku cutar da mahaifi kakku hada kai da mahaifi kuma ku cutar da uwa ai ko rikici ka tada sun ya mutse cikin gida kana shigowa gida sai kaga an ci junun duna ya keta mata zane ta keta mai wando baka da wanda zaka kira sai dai ka mai da gidan ka rufe ka ja su daka ka ce dan Allah ku ruwa man asiri ku taimaka ku ja man abun haddi ka jawo hankalin in wutar ta mutu kuma ka hito ka haka ba wani labari ka ce kai tsakan da Allah ashe ashe na mu ƙarhi gare ta da naga ta du ce wallahi da naga ta ci dunun baba baka da abokin wannan labarin mai abun fadi baya fada mu tafi na takwas sai zamantakewa qur'ani yayi koya mana zamantakewa da musulmi da wanda ba musulmi ba qur'ani yace ka zauna da shi lafiya ko mutum ba musulmi bane ba ma kai mashi sallama ka hadu da mutum ba musulmi ba sai ka ce mashi assalamu alaikum daidai ne wa iza sami'u al-laghwa wa iza sami'u al-laghwa aradu anhu wa qalu lana amaluna wa lakum amalukum zaka sallamai salamun alaikum la nabtajil jahilin haji qur'ani mana wa iza sami'u al-laghwa a'radu anhu mutane na kware in sun ga inda ake shagala za su kawo da kansu ba ruwan su da wata lalacewa wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malu za su ce aiki sakamakon aikin mu namu ne kuma sakamakon aikin ku naku ne salamun alaikum zaman lafiya tsakanin mu da ku la nabtagil jahili ba mu neman jahilai da husuba shine ba mu neman fada tsakanin mu da ku ko an taso mashi da hayaniya wa ibadur rahman wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawna wa idha kadabahum al-jahiluna qalu salama
sumu minena kware wa iza khadaba humul jahiluna ko jahilai sun taso masu da hayaniya to kai da kace qur'ani ina raka'a to yanzu kai ka gare ta manzo Allah sai kace saurara da Allah mai abun fadi baya fada so ka mai tambayoyin nan goma ku samu banci ku zanna ka so ka mai wadannan tambayoyin guda goma ta kira ga mai da abun rikici saboda rishin amsa to shi qur'ani cewa yi dalilin bambancin addini tsakanin kai da mutum kai ya hana kai mashi adalci koda ba addinin ku daya ba wala yajrimannakum shana'an wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu ta'dilu huwa aqrabu litaqwa shin mu yi gaba wan a cikin wannan na takwas din nan shin littafi da yazo shi gyara zamantakewan nan yayi ko rusa ta yi mu tai cikin muslim so bada amsa da kansu a muslim hadisi na 2167 ka san kayan a zona an yi karerai dai tunda ka ji an ce 2167 an abi hurairata anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala لا تبدأوا اليهود ولا النصارى بالسلام فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه cewa wai daga Abi Huraira ya ce la tabta'ul yahuda wal nasara bi salam kaga can an ce ai kuna yi musu sallama ko sai suka ce yahudu ko nasara in kun ga su kakku yadda ku yi musu sallama takku fara musu da sallama fa idza laqitum ahadahum fi tariqin in ma kuka hadu da dayan su ga hanya to fadatar ruhu ila adyaqihi ku tunkude shi gehen hanya jijan fada fa neman masifa wai takku bari su hakunta fadar ruhu ila adyaqihi ku ingiza su can gehen kwalta can to yanzu kwalta ma suke muku ita ai kai ka iya kwalta ne sai ya gama kwalta ka tunkude shi shi dake da AK-47 yana da bam sai bari ka tunkude shi duk inda suka zo za su yi muku kwalta ma za ku ga an kewaye su da jami'an tsaro suna tsaro je ka tunkude shi to in ka kiya kuma ka kare ta hadisi ai kana kiya wallahi ka kare ta wannan hadisin mai abun fadi tambayi duk wanda ya ma jariya ka ji shi yana aiki da wannan hadisin mu rage misalai a lura saboda masu karatu da yawa mu yi gaba na tara na goma mu kawo su lokaci daya mu je na tara sai kasuwanci ya ayyuhallazina amanu la taqulu amwalakum ya ayyuhallazina amanu la taqulu amwalakum bainakum bil badili illa an takuna tijaratan an taradin ka karanta karatun nan illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum haji kawo man na goma duk sai mu basu wata rana abiya bashi wato zancen janaiza fa ba asallahu ghuraba fa ba asallahu ghuraba yabhasu bil ardi li yahu kayfa yuwari sawata aki rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim muna fata Allah shi taimake mu masu karatu da mu tsaya nan mai abun fadi Allahu akbar Allah ya saka da alkhairi Alhaji Malam Yahaya Masussuka tare da alrahama Malam Salisu Katsina State Dutsenma local government Allah ya saka muku da alkhairi tare da mu baki daya yanzu bari mu yamma eh kada a yamma tukunku to na to akaraba kallah mai na gaba bai da gabata mai na gaba bai da gabata karanta mana ya ayyuhal ladzina amanu la taakulu amwalakum shek usman dan gungu kaduna yace adawa yi da biyu bai yadda ba shi yasa muka ce mai na gaba bai da gabata idan nihi biyu ya hadu ga ni nihi na in na gama wannan he wata ran a hadu to shi kuma ga ya Allah ba haka yayi nihi ba to in nihi biyu ya hadu ya zama iltiqa'u sakinaini kaman nufin nuhu da nufin Allah
Nuhu yayi nufin ya shiryar da mutane. Shi kuma Allah ya nufin ya gama da su. Sai Nuhu yace wala yanfa'ukum wala yanfa'ukum nusihi ya ratu in raddu ana sahalakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Ta turja'un jumla yahun guda 15 ne kenan ga nihin Nuhu ga nuhun Allah sai suka karo nan nihi ne na Nuhu nan kuma nihi ne na Allah sai aka ci karo nihin wa zai fadi nufi ne na annabi Nuhu ya fadi yace wala yanfa'ukum nusihi yace nasiha ta ba za ta yi maku amfani ba in aradtu an ansaha lakum inni la yanhi ne in maku nasiha in kana Allah yuridu an yubiyakum shi kuma Allah ya nihin halakar da ku saboda haka duk abin da zan ba zai maku amfani ba to mu tafi waɗannan abubuwa ƙwara biyu su kuma kasuwanci da Allah mai girma daukaka yace ayi shin kasuwanci ana yin shi ne yanzu koko dama can akwai kasuwanci tun zuwan annabi Muhammad dalilin haka yasa ai liila fi Allah ya saukar da ita saboda Qurayshawa sun saba tafiya zamanin rani bai hana su tafiya fatauci zamanin bazara bai hana su tafiya fatauci sanyi bai hana su tafiya fatauci to tunda haka ne ga inda Ka'aba take nan suke zuwa su yi sallah to sai suke tunanin to duk ran da suka bar gariya za su yi tunda nan Ka'aba take nan ake haduwa ai sallah ai dawafi suka ga su kuma yan kasuwa ne duk ran da tafiya ta kama su suka yi nisa ya za su yi sai yace liilafi liilafi quraish yace saboda sabo na Qurayshawa wata kabila ce daga cikin Larabawa ilabihim rihlata shita'i wasai sabon su shine tafiya lokacin bazara da lokacin sanyi to in suka tahi hal ya'budu rabb hadzal bait to duk inda suka shiga a gaya musu fal ya'budu rabb hadzal baiti su bautawa ubangijin wannan dakin ba wai lalle sai suna wurin dakin ba ko ina suke su bautawa ubangijin wannan dakin yaya allazi ad'amahum min du wa amanahum min khawf min khawfin khawfin biune ala khawfin min fir'auna وملئهم ان يفتنهم شيني وامنهم كما من خوف شيني الذي اطعمهم وند يتيد دسو من جوع daga barin yunwa wa amanahum min khawfin kuma ya amintar dasu daga barin tsoro kenan kasuwanci ana yin shi tuni tun zamanin annabi Muhammad kafin zuwan annabi Muhammad ma ana kasuwanci farkon faruwar dukkan dan adam a rayuwa ana kasuwanci domin sai an motsa ake samo taro da kobo domin shi kanshi annabi Muhammad din har goranta mashi akai aka ce a waqalu mali hadar rasul waqalu mali hadar rasul ya kullu dama wa yamshi fil aswaq suka ce wannan wani irin manzo ne yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa kenan ana kasuwanci tun kafin zuwan ma annabi Muhammad domin da suka goranta mashi sai Allah ya ce a ba kanshi ne faro ba وما أرسلنا قبلك من المرسلين وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الدعام ويمشون في الأسواق نيدا ما هكا نكا وما أرسلنا قبلك من المرسلين بمتبع أيكو وكافين ونم من زنن بكافين زوان النبي محمد كافين كي دم من زنن دعك أيكو إلا إنهم لا يأكلون الطعام فاتش سنة چن أبين چكم ويمشون في الأسواق سنة زوا كاسوا كيني ين كاسواني yanzu in ka ce mani ba yadda za a yi ayi kasuwanci sai da litahi gaya man aikin da litahi litahi kudi ne abinda zaka ce man bai yiwa ai kasuwanci sai da shi kudi amma kasuwanci me aka ce kai cikin shi kai gaskiya kakka cuci kowa kakka zalunci kowa ya ayyuhal ladzina amanu ita zaka karanta la taakulu amwalakum bainakum bil batili sai Allah ce illa an takuna tijaratun an taradin minkum shi yake nema a kasuwanci shine yarjejeniya tsakaninku ka yadda na yadda baka cuci wannan ba baka zalunce shi ba to mutahi cikon na goma sai janaiza a yanzu idan ka zo ka ce qur'ani kada sai a ce to wai waɗannan bayin Allah kuma suna janaiza da suka ce sai qur'ani ai wata daya ka mutu kawai in dai ka riga ka mutu Allah shi janaiza Allah sai da ya tado ma aka nuna shi practical a aikace watlu alaihim naba abna ya adam watlu alaihim naba abna ya adam bil haqi in qarraba
أحدهما ولم يتقبل من الآخر. فاجي واتلو منا جدن بير واتلو عليهم نبا ابن آدم بالحق واتلو عليهم نبا نوح نزكى لقومه واتلو عليهم نبا إبراهيم واتلو ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته. كما هكا يكبا تشيني ننسي الله يقول واتلو عليهم نبا ابن آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أهدهما ولم يتقبل من الآخر. فلكن كسان كيتكو نكاف ما أفضل شوايا أكي جنائزا جاكا شكي يا أن آدم نسي تأيه كشت أيا كويدة تأيه كشت أيا تومي يبارو سيرس يتزيد وننقاوي شيني محل شاهد نمو كتا يدكما دون ديكي شمكا أيسا ندية أوريني تأيه ينا سويا أوري كذاكري ياني حسدا تساء أكي كسان جاء آية لأي بايان لأي سيتي بياني إذ قربا قربانا فتقبل من أهدهما إبادة سكي أكا أنشي تتايا ولم يتقبل من الآخر با أنشي تقودن با شيكو ما دليل أن أنشي تاشي تواننن با أنشي تاشي با قال سيتي ألا لا قتلنك سيتي سينا كشيكا كوي يا ألا إنما تقبل الله من المتقين سيتي تو أي الله هنا أنسى أيكي نينما سجنس أوران الله dan haka kai ma tsoron Allah ya kamata ka ƙara to memakon ya ƙara tsoron Allah sai hasada ta sa yake kisa yace to ni dai in kai ni ya kashe ni la yam basadta ilayya ya daka li taqtulani ma annabi basidi yadi ilayka li aqtulak yace in ka shimfida hannunka dan ka kashe ni ni bazan shimfida hannu dan kashe ka ba shine kamar in kace zaka kashe ni ni bazan kashe ka ba yace domin ni ga dalilin da zai hana ni kashe ka inni ya kafullah rabbul alamin yace domin ina jin tsoron Allah ubangijin halittu inni ya uridu an tabu bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar yace domin ina so ka dauki asalin laihinka da laihin kashe ni ka zama daga cikin yan wuta ni bazan yi kisan kai ba wa zalika jazaa'u zalimi jazaa'u da jan alifi bakwai ne yace wannan shine sakamakon azzalumai فطوعت له نفسه قتل أخيه شيني فطوعت له نفسه شيني فزينت له نفسه قتل أخيه سيرنسى نفسه شيكما جدن بيو إنا فاتا أنغاني ما توسوس به نفسه شيني وانا أعلم ما توسوس به نفسه شيني ننكما فطوعت له نفسه شيني سيرنسى يكواتا مسا كشت أمو الناسا فقتله sai ko ya kashe shi fa ba asal shine fa asbaha sai ya waye gari minal khasirin daga cikin masu hasara to ga yanzu ya kashe shi to yanzu ya za a janaiza ga dai kisa ya faru kuma sune horko na mutuwa sai mi ya faru fa ba asallahu qurabai yabhasu bil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sau atakhi baba asallahu guraban sai Allah ya tado hankaka guda daya talin tal baba asallahu ba ce gurabai ne ba sai Allah ya tado hankaka guda da yazo ya bahasu fil ardi yana tono a cikin kasa kaji ha chebur din ga ya cikin qur'ani malam chebur da magirbin shi wada ma mutuwa saurara ka ji da Allah wannan abu da kaga ana ruhe ma karamci ne dan kakkai wari ne kakkai tsamanin wai wannan abu akwai amfanin da zai maka dan adam daraja shi saboda walakar karramna bani adama ya wuce kawai ya mutu a zo nan gehin titi a yada shi ko kare sai an kashi cikin saura kenan dan adam an mutunta shi ne an daraja shi bai yiwa ba kai aikin Allah ba ba kai ibada ba wai dalilin janaiza da aka yi maka a ce ita ce ta saka samu rahama an yi wannan abun ne kawai duk da kaga an dauki mota an saka an dauki chebur ana taya wallahi yadowa ce da wayo dan a yado ka ne dan ka kai wari yadowa ce duk wannan abu da kaga ana tayi lallashi ne wallahi yado ka za a yi saboda an san ba amfanin da zaka kare yi ya bahasu fil ardi sai shi hanka kan yazo yana tono a bayan kasa mire ne dalili li yuriyahu dan ya nuna mashi kaifa yuwari sawata aki yanda zai boye munin dan uwan shi dalilin kai kenan yazo ya tonan ya gwada yadda ake janaize saboda haka qur'ani shi yazo da janaiza duk inda ka ganta kwafa akai
da yaga kawai an yi haka sai ya ce yaya ala ya waila da azaltu an kuna misla hadal qurabi bawari asau ataki fasbaha minan nadimin ala sai ya ce ya waila ta ya kaito na in ji shi wannan dayan wanda yake kisan kenan yace a ajastu yanzu na gajiya an akuna misla hadal qurabi in yi irin abin da hankakan nan yayi yanzu wannan abin shi ya gagare ni sai da aka tado hankaka ya gwada mani fas ba min nadimin sai ya waye gari daga cikin masu nadama kenan cikin ina aka gaje na'iza cikin qur'ani aka gaje na'iza saboda haka duk wanda yace ma ba kaza cikin qur'ani na yadda akwai abin da babu amma ba a tambaye kashi shine dalili duk abin da kaga ba bu shi cikin qur'ani to bai cikin wanda za a tambaye ka lahira shi yasa baka ganshi ba amma duk abin da za a tambaye ka lahira to akwai shi cikin qur'ani muna fata Allah shi taimake mu wannan shine cikin 10 ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم امين الله اكبر الله يسعك دالكيري اللهم لاين يحيى مسو سكا منيا ماغانين باتين واسا wannan da aka ida mana alhamdulillah ya ƙara wayan mamu da kan mu sosai duk wanda ya haye ba kaji abin da zaka burkice shi da shi ba da icce ba ba da icce ba ga wannan ayoyin na ƙarshe indai maganar janaza ce to yanzu da nace za